ga ta'addanci ga kidnapping ana ta kashe kuɗi ɗaya. Wata waka zan yo kan 'yan ta'adda masu gadara, to ka ƙara tsare mu ya rabbana, ka ƙara mu kariya. Yanzu yaya zamu yi mu 'yan arewa, yaya zamu ga ta'addanci ga kidnapping ana ta kashe mu da daidaya. Yau ana ta kashe mu, abincin mu duk ake kwashewa. In mun je gona ba a barin mu nomawa, kasuwa an kulle neman kuɗin mu yayi tsayawa. Wasu ma dan tsoro sun bar garin su sun koma wata nahiya. Yanzu yaya zamu yi mu 'yan arewa, yaya zamu ga ta'addanci ga kidnapping ana ta kashe mu da daidaya. Wani cin fuskar ma ya wuce a yau kokawa, ga abin ban haushi mata kawai ake kwashewa, har a yi masa fyaɗe. Wannan hali abin tausayawa, to in fin dena ya rabbana ka shirya su gaba daya. Yanzu yaya zamu yi mu 'yan arewa, yaya zamu ga ta'addanci ga kidnapping ana ta kashe mu da daidaya. Ga kwasar shanu har dukiya ba a kyale ba, amfanin gona shi kan sama ba a kyale ba. Wani yayi amarya har ita ma ba a kyale ba. Ya rabbi ka kawo ɗauki a gun talakawan Najeriya. Abin kokawa, manya da yara in ka gani abin tausayawa. Duk sai kaga yara mata bara suke komawa. Wanga halin kunci ya rabbana ka fidda musulmin duniya. Yanzu yaya zamu yi mu 'yan arewa, yaya zamu ga ta'addanci ga kidnapping ana ta kashe mu da daidaya. Me sauraro zai tambaya ina masu mulki, ga jami'an tsaro nan wannan hali akwai mamaki. Wai ina mafita ne mu 'yan arewa kwai jan aiki. Malaman muku tashi ku yi ta addu'a Allah bai kariya. Yanzu yaya zamu yi mu 'yan arewa, yaya zamu ga ta'addanci ga kidnapping ana ta kashe mu da daidaya. Ya kamata mu gyara mu kanmu da miyo adalci, to mu taimaki juna sai